Naga kamar kuna kamar ba za ku yi ba, naga kamar amarya ba ta motsa ba, naga kamar angon ga bai taka ba. Saki jikinki amarya, saki jikinki, sannan ki taka amarya mai bikinki. Allah ya kawo mu, lokaci ya kawo mu, muna murnar aure. Angwaye da amare sun farfesa turare, sai na shagali yau. Allah ya yi Anas Magude zai zama ango international sora kai yinda Allah ya nuna mun zan kai ka ɗakin ka alhamdulillah wannan ranar nake jira. Kana ji diwan kaga mu muna da mata wannan mai masa fada ya kamata kai aure na rantsi da Allah rayuwa tana gudu rayuwa tana gudu muna da mata yawa Ali because ba za ka gane rayuwar wahala kake ba sai kai aure wallahi kai aure na kusa duk mutumin da ba shi da aure ko sai ya yi aure zai gane rayuwar da a baya ta wahala wallahi bayan rana lokaci ne a in za ku yi aure lokaci yana kurewa yanzu shekarar ka 35 35 ai da saura